biyar. Sama kai goma sama mata ba a yi sai da ku goma biyar ba a yi sai da sama ku goma biyar ki kwanta ka faɗa su ne goma biyar ko ka shi fi doka wani goma biyar iye goma goma biyar iye goma dare ana dara sai da uwa gaba mata ke lokaci goma biyar sama iye goma iye sama mata goma iye goma iye biyar a duk lissafi a ce guda ce farkon faɗa a fara guda ta zama biyu wannan sai gida murmushe biyu sai ta zama hudu ƙarya ba ta da hannu baya ruba a sare balle a yare goma iye biyar mata dangin rawa ku girgiza komai naga tashi mu mai gangunan kiɗa ganga zo buga tun da zare mai zama zare in ba auduga in ba ku babu lokacin da yi waka na yar iye goma iye goma wacce take kin kiɗan mu ce kan karamar mace wadda take son mu kwankwasa kan babbar mace sai ta da balarabar gidan zanna uwar mu ce mai ɗaukar mage yar halar tsantar ta yar iye goma Tufanati a tsaya da kata ga sarbata amma kai ka shi kiɗa karka tsagaita mita ban mutum da Allah ya hukunta ka doka a takatin da gwanja da bire kare goma biyar shi dai ke goma kin zama to ya yar biyar keke sai ta dan adam mai gida biyar kai zan dawo gare ku bayan kwana biyar ni muku tambaya cikin goma biyar goma biyar Goma uwar yar dama na ji mata na cewa idan muka je wajen aure ba aure ya faru wa shaf mata mutanen mu ina ba ai yan wani sama mata an faɗa da haibu ya faɗa a je sama kara ya kasa a je sama sama goma biyar dare ya ki dare ana dara sai da uwa gaba mataki ɗayan da har wa yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibu ni ban san naku ba kun fi dubu har ɗari da goma balle biyar tara ne mugun makamashi mai wahalar yakun shi ko mugun magangari kura ce a nan ba adamu dan gwanja ke kiɗi kar ku ji wani daban mata sai ku yi rawa tsaye kuma da zama a bar goma dare ya ki dare hana da sai da uwa gaba mata ke ɗayan da har yau ban ga biyan ku ba akan iya gane aibu ne ban san na ku ba kun fi dubu har ɗari da goma ban balle biyar idan ba ajali ba yaruwa zai ci dan gari na saba zuwa gurin biki ku yi cikar kwari yaran matan gidan biki su ne ke fari